Babbar jarumar Kannywood wadda aka fi sani da Hadiza Saima ta yi wani bayani dangane da yaran zamani sabida suna cewa suna son ta kuma duba da yanayin ƙananan yara ne. To mai sauraro, idan wannan ne farkon isowarka a cikin wannan channel mai albarka, da kada ka manta ka danna mana subscribing kana ka danna mana alamar ƙararrawa domin ta haka ne za ka iya samun sabbin bidiyon mu da zarar mun ɗora. To mai saurare, ka karkaɗe kunnenka domin jin bayanan Hadiza Saima domin jawa ƙananan yara kunne, domin ita ba sa'arsu ba ce, inda take bayyanawa a shafinta na TikTok, inda take cewa ita tana mamakin yara ƙanana inda suke ganin ta tsofe-tsofe da ita amma suke cewa suna son ta. Sannan ta wani ɓangaren ta jawo kunne ma dangane da matasa ma su ma suna cewa suna son ta. Ta bayyana cewa tabbas ita ba fa yarinya ba cewa da matashi zai ganta ita yana son ta. Ta bayyana cewa ita har a yanzu idan ta samu dattijon da zai kula ita to za ta aure shi, inda take cewa ba ma iya aure shi za ta yi ba, za ta ba shi gida da kuɗi da kuma mota, inda ta bayyana haka a shafinta na TikTok. To mai sauraro, ka biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo don sa maka ɗan ƙaramin wannan bidiyo da wannan babbar jaruma ta Kannywood wadda aka fi sani da Hadiza Saima ta bayyana. To amma dai mai sauraro, idan wannan da farkon isowarka a cikin wannan mai albarka, da kada ka manta ka danna mana alamar subscribing kana ka danna mana alamar ƙararrawa domin ta haka ne za ka iya samun sabon bidiyon mu da zarar mun ɗora. Tun bayan bayani da wannan babbar jaruma, tabbas wannan abu ya ba wa mutane dama da dariya, musamman jaruman Kannywood, inda suke mata dariya akan wannan furici da ta yi na kan cewa ƙananan yara suna furta mata kalmar soyayya. To mai sauraro, ka ci gaba da kasancewa da wannan channel mai albarka mai suna Fresh TV 24 domin samun labarai da dumudumin su.